Aliyu, ga mahaifinka. Allah ya taimake ka. Na ga kowa a cikinmu muna murnar zuwa Aliyu. Amma kuma Nafisa? Ko kai sama ba su yi ma da shi. Nafisa? Ga yayanki na. Yaya sannu? Ina wuni? Lafiya lau. Sannu da zuwa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Malamin Sadu ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sadu mai rukiya, mai taimakawa bayan Allah. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u, mai maganin shaidanu wanda ke maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mini. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabta mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta bakin iska, wanda mace Allah ya jarabta ta da ciwo na bakin iska, wanda ke auren mace kawai, wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan bakin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta haɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata, shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta, shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne, idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko ayi mawalkin an yi mutuwa ko ayi wani hadari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, to kawai bai hita ba yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so yarda. In kafa aka rike ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gawa da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah. Duk larura ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sahiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an she likita an yi binciken ka baka da wani matsala ba ga komai ba, dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka bada sunan ka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka. In iska ne, in sihiri ne, zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada, ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama hanna je wani abu ya gwada, shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.